Wani mutum ne kullum sai ya daki matarsa da yamma, idan ya dawo daga kasuwa. Matar ta gaji da irin wannan ɗabi'ar tasa, sai ta je ta kai ƙara wajen uwanta. Sai uwan ya ce mata, "Ki kawo min robar ruwa." Da ta kawo, sai ya rike robar yana kallon ruwan tsawon wani lokaci, sannan ya ce, "Idan mijinki ya dawo gida daga kasuwa, ki kurɓe wannan ruwan, amma ki bar shi a bakinki, kada ki haɗiye shi. Ki rike shi a bakinki har sai ya canza kaya, ya ci abinci, sannan kuma ya kwanta don ya huta. Daga nan sai ki shanye. Ki gwada yin hakan." Ko da ta koma gida, washe gari sai ta bi umarninsa, ta aikata duka abin da uwanta ya bata. Mamaki ya kama ta sosai. Mijinta bai dake ta ba a yammacin wannan rana, kamar yadda ya saba. Washe gari ma haka, ranar ta gaba ma aka sake maimaita haka. Ko da ta ga ruwan da ke cikin robar ya kusa ƙarewa, sai ta koma wani uwanta ta ce, "Ina son ka bani wata robar ruwan, kuma ka faɗa min abin da ka saka a cikin ruwan." Sai uwan nata ya murmushi ya ce, "Babu abin da na saka a ciki. Shawarar da zan baki shi ne, ki koyi yin shiru da bakinki idan mijinki ya dawo gida a gajiye a yammacin."